kamar ka san kai nake nema. Ba inda ban shiga ba da zumman neman ka. Daga nan majalisar Alhaji Buba na nufa. To Malam Musa mu gaisa ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A satin da ya gabata cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Daga ina kike? Na ce daga ina kike? To kaga san barka ni tubarkalla. Da abin da Hannatu ta haihu. Da abin da nake so ni kuma kaga shi take mun. Labari ya same mu akwai wasu mata da suke zaune a cikin gidan ba tare da aure ba. Sa'adatu, in gaya miki gaskiya wannan magana na kyauta ki manta da ita ki jingine ta a gefe dan ba zai yi ba. Dakata gimbiya. Magana kawai kike yi. Babu abin da zai hana ni yin wannan aiki. Na riga da na yanke shawara. Dadin Kowa Sabon Salo. Saratu lafiya? To ni zan tafi wurin aiki sai na dawo. Sai kin dawo. Wai me yasa naga kin canja farar ɗaya haka? Ko da maganar da muka yi da ke ne? Gyara kayanka abu zai taɓa zama sau ɗaya maraba ba. Na gaji da wannan sa'idin da kike min da takurawar. Don haka ki kyale ni in sakatan unwala in yi rayuwa ta kamar yadda kowa yake rayuwa. A'a, dan malam, yau kai naka da wuri kuma? Ya jikin? Da sauki. Gaskiya ne, ka ne ganin gajimaran ko? To a yau ba makaranta ne? A yau rubutu zan yi ne, ba zan zauna karatu ba sai da yamma, shine na ce wa malam zan zo na. Okay, to ina zuwa. Wannan ka kawai manju, ɗayan kuma ka kawai gito, ka saka a cikin robarka, kai sauri ka je ka dawo, ka ji ko? To. Ni maza ka je ka dawo, ina jiran ka.
abinci na akwai maji. Almajiri, abin da kana tunani ba, bai zai camu ba, kana kalla abinci na, ka kalli can wani guri. Me ce lama akwai yaji. Ina ne na ajiye ruwa na. Dole in ci na samu ruwa. To na dawo na zauna. Sai ki fahimtar da ni tunda kin ce ni ce bana fahimtar ki. A gaskiya na gaji da wannan rayuwar da muke ciki. Ni ma ya kamata in tashi in tagaza wani abu. Yanzu ba ki saurari abin da nake so in faɗa miki ba? To faɗi ina jin ki. Abin da nake so ki gane, dole ne sai mu taka tsantsan da rayuwarmu. Akwai kalubale mai tarin yawa a gabanmu. Idan mu bi abin a hankali ba, ta ya za mu ci wa nasararmu? To ai gani ne mai kyauta za ta zo mana da shi wanda zai cutar da mu. A wannan rayuwa ba kowa ka amincewa cikin gaggawa haka ba. Ya kamata mu zauna mu yi shawara tukunna mu ga ta inda za mu bullo wa abin. Ko da na ji. To shikenan sai kin dawo din. Kafin in dawo din akwai magana da nake so in faɗa miki. Sallaman da aka yi Alhaji Buba ne ya zo. Wai cewa iya so ya aure ni. Ya aure ki? To ki kuma me kika ce masa? Nuna masa ne ni ba aure bane a gabana. Amma kuma hakan da na faɗa sai ya bata masa rai. Inda ya furucin cewa idan ban amince ba komai zai iya faruwa. Mun shiga uku. Bari in ji wajen sa idan kin dama ƙarasa magana. To Allah ya sa. Zabos boss. Zabos boss. Sambarutu. Ya lafiya nan ga sabe? Wallahi uga goga ne a ku. Ngo ka kai me? Kace kai ya ƙara aiko ka cikin wannan lokaci, ka ji ko? Okay, zan gaya masa. Waya ba mus, bare. Ya kaje ba ne? Allah ce kaje. Allah ce na kai ka wajen baba naka. Ya biya ni abinci na. Ce na kai ka gurin baba naka. Me jiri. Dan Allah ka yi hakuri. Ni hakuri. Allah bai ji hakura ba. Abinci wanda na ci, ni ma ban koshi ba. Kuma ka doka ka ci, ka ce ya hakuri. Kai ce nu. Kai ya lafiya? Haba. Me ma? Je ka shi guri baba na shi mai jiri a biya ni abinci na da ya ci mu. Kai ya kai ka ci mai abinci? Zaman siɗi na zauna to na ɗauka ya gama shi ne ɗauka na juya a roba ta na fara ci daga baya kuma ya zo ya ce sai na biya shi. Mala mai jemu. Ina jin. Ka ji jancen nan daya gaben daya. Ina ci cin abinci na. Abinci ya yaji ci ne na kware. To na tashi na je na neme ruwa da je sha. Shi ne kawai doka ya ci. Ya kwashe abinci. Shi ne ji hakura. Ya haba kai dan gwari baka ganin yaro ne wannan karami? Almajiri ne fa. Da Allah kai hakuri da Allah. A je ca bai jan hakura ba ce bi da wata yayi nisa kafin sami naira 100 da na ci abinci in sai abinci na akwai aiki. Nawa ne kudin abincin naka? Naira 100 ne. Au. Kuma a gurin jero shi ne na je na siyo. Ko ma a wajen wa ka siyo ga kudin ka ungunan. Kai kuma karin ƙara ganin ka ga abincin mutane ka dauka. Ko baka ji ba? In guga shi. Dan iyayenka. Nagode. To yawwa. Kafe da maisa. Da ya kare doka min abinci ko? Ce na sha shinkafa fera ya ci mutu. Kai ba kyau ka mutu kai kar ka kuskura. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ashe ruwa kike diba? An cika take shi a gidan namu? Wallahi kuwa. Sanninki da zuwa. Yawwa. Mu je daga ciki ko?
Bismillahi. Yaron bacci yake ne? Bacci yake. Kai gaskiya yaron nan kun shaku sosai. Anya mako yana da babarsa? Sosai ma kuwa. Damun na zo ne domin in sake tantabar ki in ji ko kin yanke shawara. To, a gaskiya ba zan yadda in yi wannan aikin ba, ban sanya aikin yake ba. Kuma sai na san hannu za a biya ni akai. Wannan ai mai sauki ne. Yanzu bara in baki lokaci ki kintsa gidan sai mu je gurin matar da za ta yi miki bayanin komai da komai. To shikenan ba matsala, amma in mun je ba daɗewa za mu yi ba. Ai da mun je za ta yi miki bayani. Ta ne miki bayani in yin in barin. To shikenan ba matsala. Bari in kammala sharan nan dan watsa ruwa sai mu tafi. A'a ki shirya a tsanake. Akwai gidan da zan je nan. Idan na gama zan kewayo sai mu tafi. To shikenan. Sai kin dawo din. To shikenan. Sai na dawo din ko? Yawwa sai kin kinsa din ko? To shikenan. Magana nake so zamu yi da ke. Ina jin ka. Alfarma nake nema wajen ki. Ina so idan na dawo daga aiki na so mu yi magana da ke. Dan yanzu zan wuce studio ne ana jira na. Sannan kuma zan wuce makarantar da ake koyarwa. Amma ba anan ba dai ko oga? Dan zo gidan same ki. Kai yaran nan. Kai, zo nan da Allah. Kai, goga fuyawa fa kake wallahi. Wai mai amfanin wayanka ne? Na je shagon ka na tarar shiru. Na kira wayanka na jugum. Da Allah saurara da Allah. Gayi, bashi ne ko kuma tara? Ko dai wallahi. Kurin so nake ka tuttujar da ni, ka balangwajar da ni in ji kaina a kokolwal kuriya wallahi. Amma kafin nan bara na kashe maki. A'a ba da Allah. Ni ma fa ko isa ta ba ta ba da Allah saurara man ya Allah. Allah wuri. Wallahi gogawa kake yi. Ai so nake in yi sharan faje kafin normal aikin. Awa ka an kare ma. Shige. Ayya. In dai san banza ne. Wanda ya yi Allah sai wanke ma. Ai ina mai tabbatar miki in dai kika karɓi aikin nan matsalolin nan naku sun zama tarihi. Allah ya sa. Kai Allah ma ya sa wuyar aiki ba a fara ba. Kwana-kwanan nan kaɗan za ki ji an fara ce miki Hajiya Sa'a. Ka ji an ci kyauta da zolaya. Kin dan abun da wasa ko? To bari ki ji in gaya miki sai ranar da ta zo muka fara ce miki Hajiya Sa'a. Ranar nan kya gaskata ni aiki. An ci kyauta da zolaya. A ranar nan ko baki na har kunne. Ina fata dai kin gaya wa yayar taki ta kuma yadda zaki. An ci kyauta kenan.
To in ma bata yadda ba me? Ni yanzu fa sai dai a bani shawara. In naga dama in dauka, in naga dama in bar shi, ba a dole a ciki. Wannan kuma haka ne. Ai kina ma kokari a wannan zamanin. In banda kina da ladabi da biyayya ta sau da kafa, wa zai iya taki? Na je shago ne na tarar baka nan. Ina nan ai. In ji oga geto ya ce ka daina tura ni wajensa da sassafe. Allah rabu da shi Allah. Yanzu ne sassafiya ɗan renin hankali. Aikin ka yana kyau Harisi. Ha dan malam karba ka dan yi zazu ɗaya mana. A bana su. Kai da Allah ka lafa da Allah. Yaron na gama karamin ƙwaƙwalwa ce da shi ka gane ku? Malam, unguwan nan, ka je ka samu abinci mai kyau ka karya ka gane ku? Wannan kuma ka kai malaminku ku dan larabarka ne. An jima kuma ka ƙaraso shago da yamma. Ka zo ƙarasa aikin ka sai haɗa gaba ɗayan sallame ka. Ta na gode uga. Ka gode wa Allah. Na gode. Kwankwan. Kwankwan. Ah, madam ashe kina ciki. Ya gida? Ga wanda nace miki zan kawo gata na kawo ta. Haba kyauta. What am I saying? Me nake gani haka? Ya zaki kawo mun mai jego bayan kin san young ladies muke so. Kwantar da hankalinki uwar ɗaki na. Ba ɗanta bane ba, ɗan yayarta ne. Okay, yanzu na gane ai. I'm sorry, ku samu waje ku zauna. Kake kuka kuma wai da ke ka? To me yasa kake kuka? Ban samu kuɗin Laraba ba, kuma tsoron nake ji kan malam ya sake sani amari. Kai kullum baka samun kuɗin Laraba kenan? Ka gani yanzu na samu ubangida da nake masa aiki yake biya na. Duk Laraba ma sai ya bani naira 200 in kai wa malam kuɗin Laraba. Bari ma ka ga. Kaga? Wannan kai wa malam kuɗin Laraba, wannan kuma in ci abinci da ita. Haba kyauta, ke ma da gangan kike wallahi. Dama kin san da irin wayannan 'yan matan, amma kika tsaya bata lokaci. Kada ki damu, wannan aikin da za a samo miki aiki ne mai kyau. Kina son zuwa kasar waje? Warai mana ina son zuwa. Good. Zan tura ki kasar waje. Inda za ki dinga aiki ana biyan ki da dollars. Dala madam? Yeah. Na gode anti. Ba komai abi ki ga komai ba ma. Madam, wani irin aiki zan yi haka? Tunda ba kwali bane da ni. Na rasa duk takardun shaidan karatuna a garinmu na Mazu. Wannan ba matsala bane. Tunda bana bukata qualification na aiki. Smartness naki kawai nake so. Gaskiya wallahi ba zan koma makaranta ba don tsoron ke ji kan malam ya sake sani amari. Yaro kenan. Ai kuma ya ka sake jawo wa kanka wani laifin ne. Ko me kake ogarin kawai yake baka wannan kuɗin? Ai kenan yake yi kawai nake kai wasu kaya yake sallama ta. Ko ni ma za ka yi ni. To ai kenan. Amma kaga ka bari an jima da yamma kafin mu zauna karatun yamma sai in kai ka.
zan baka naira 20 din ma sai ka kai wa malam kuɗin laraba ka ji laminu. Ke kuma ango, ki je ki shirya sosai. Ki si duk abin da kike bukata na tafiya. Na gode, madam. Allah saka da alheri. Amin, amin. Na gode, madam. Ba komai, amin. Sai ki dan yi waje. Zan yi magana da kyauta. Ta kyauta. Kina ji? Irin wayan nan zaki dinga kawo mana. To madam. To gashi kuma zan baki ladan aikin akan duk mace da ka kawo nan gaba. Hada kari. Yan gwariya dai? Malabu je ca ban so muka hadu da kai ba. To, me ya zafi haka? Malabu akwai abin da ya zafi. Kuma je ca na fara jin kunyanka. A to faɗa min mana mutum yana faɗa min inji. Yanzu da ka gani ba? Na cira ce zan tafi ne kai karinka a cikin guri mai gari. Ƙarata kuma? Babban magana. Wannan magana ta mu sai an zauna mu je ciki ma ƙarasa muka samu. Dan gwari, ai duk yadda nake tunanin ka ma ka wuce nan. In ban da rigima irin taka, mutumin da ya haifi ɗansa ba shi ke so ba shi zai zaɓa wa ɗansa sunan da ya ga dama ya sa masa ba. Sai ka bari kai in ka haifi naka sai ka sa masa sunan da kake so. Je ca ne malabu. Ka ce wannan abu ka yi hakuri ka ce ba fa da ba ne. Malabu ka yi hakuri. Ka kai ne da wata rigima. Ina ma ban same ka ba sai bayan ka kai ni ƙarar a wajen mai garin. To ni dai koma me ake ciki. Na zaɓa wa ɗana suna kuma na sa masa suna Usman ina masa laƙabi da Zunnuraini. Dan ya samu albarkacin mai wannan suna. Junnaneri. Malabu wannan irin suna ne. Wannan suna je ca je fi wa alam fada fa. Amin da ka dore ka ca mai suna na ko? Shi ne je fi saukin fa da ka malabu. Kaga in ba za ka iya kiransa da Zunnuraini ba ka kira shi Usman. Usman ko? Shi kenan ba? To ji kenan. Wallahi gani. Malabu. Ni da ma tuntuni tafiya ta ne. Ka zo ka tsaye da ni kake taimun wannan soki burutsu. Malabu. Na ga babu ko a cikin makaranta. Shine me ka je yanzu? Yanzu kai ban da rigima ka dan gwari sai da wani a makaranta sannan zan zo yi aiki na makaranta? Je ca ne malabu. Malabu ka kan rike maka ce na kai ma cici ko? Ai hakuri, yi zaman ka. Kai dai ka zauna kai abin ɗinka. To cice na malabu. Allah taimaka. Jinore ne. Kai ka ji wani cuna kama ce ana cuna bahaushe kala kala daban daban.
Ayya wannan fa. Dan makarantar mu ne. Amma ka san bana son jajaye ko? A cewa in tambaye ka da Allah ko zai samu shi ma ka riga aiken shi yana samun wani abu saboda baya samu yana cin abinci kuma baya iya biyan kuɗin Laraba. Allah sarki dan malam. Da yake ma na ga ba smart money. Za a bashi aiki irin nasa. Kai ka je ka ci gaba da abin da kake yi. To. Kai kuma za ka dinga jire mun shago, ka ji ko? So idan ka kili sai a dora ka a layi. To ga na gode Allah ya biya. Ga wannan. A je ka fara murza garo garo tuwo. Ya so gobe sai ka dawo. A cika je. Ina mai tabbatar miki cewar in dai kika rike aikin nan hannu bibbiyu da zaki samu alheri. Ai na ga alama. Sai tafi kiya muke ta yi gashi hamun kin kusan shiga gida biki ce mun komai ba. Kamar ya fa? A'a. Gani ne ko salala biki bani ba. Ni fara yanzu ban gane ba. A'a kin gane kuɗin da Madam Gloria ta baki. Okay, na fahimta. To ai gani ne kowa an ba sa nasa kasan. Ke an baki ladan kai ne, ni kuma an bani abin da zan je in kintsa. To ai koma menene? Ai ni na kai ki. Yanzu ba za ki balla min wani abu ba? Ni kan na kasa. Kada ka taki ji. Na ga idan ki a tsaye ki kar. Ga dukkan alamu kin fiya yarki. Kawo wani abu. Oh anti kyauta. Allah shi kyauta. Gashi ko za a bar ni in sha iska. Ide ko menene kawo? Wannan yarinyar wallahi idan ta kile sai ta fi karfi na sai ta zama cire min kayan fi ka gudu. Magana kike ne? Magana nake cewa nake kuruwa cikin fiye kwalamanci. Mom! Yes, gani nan zuwa. Mom baki je kin dauko ni ba. Baki jura driver ja dauko ni ba san da babin ki kina babe na haifa. Akwai wayansu client da muke business da su nake magana. I'm sorry. Mommy. Wato maganan da kike da wanda kuke business da su yafi daukon daga makaranta muhimmanci kenan? Ba haka ba. It's not like that, my dear. You won't understand. No. Ba haka ba. To kar dai wanda na haɗu da su a waje yanzu da ina shigon su ne business associates na kin din. Yanzu ina dafa miki special dish ɗinki. Why not go and take a shower? In kin gama sai ki ci abinci sannan za mu yi magana. How about that? gaskiya yadda ka tsara waƙar nan idan da ci zaka ci gaba da shi kwanan nan zaka ji kawai mun buga album gaskiya wallahi salamu alaikum wa alaikum assalam uga barka dai san guri da mana kenan uga ya aka yi ne wallahi uga dawa ne ta kwaci wallahi gaba ɗaya gari ta yi zafi ne shine na zo ko zan dan samu aiki a nan uga gaskiya ba ina sagarma da gwiwa bane to amma bana jin akwai wani aiki da zan iya baka nan gaskiya uga ko fa wani irin aiki fa abin da ya kama da kamamin din ne recording din ne mixing din kai uga uwa uba rafin din ma zan iya yi gaskiya zan iya ce maka a nan mu kanmu yanzu gaskiya kokari muke ba wani abu muke samu sosai ba da har za mu iya daukan wasu ma'aikata to amma dai kai hakuri kawai kawai to yanzu uga ba wani abin da ran samu a wajen gaskiya abin da zaka samu ka ware kawai to shi kenan uga zan ware ai akwai gaba go akwai gaba mana shi kenan uga na ware
Habib ka kalla irin halin da matasan suke ciki na shaye-shaye. Barkai dai wannan lamarin musamman ma dai a garin daɗin ko wannan wato duk inda ka duba sai ga matasa suna koma yin shaye-shaye. Ya kamata mu ƙirƙiri wata ƙungiya haka wacce za ta taimaka mana mu kanmu ka gane ai saboda irin wannan matsalolin. Gaskiya ne ya kamata kan saboda idan ba a tara abin tun da wuri ba illar da hakan za ta fara nan gaba abin ba zai kyau shine babbar damuwar. Wannan gaskiya ne kuma musamman fa irin wannan sabgogin na almajirai ka duba matsalar da muke ciki ka san yau abin takeici fa na zo zan bude studio nan kawai sai na ga an yi min kashi a kofar studio kaga da a ce da irin wannan kungiyar mun haɗu mun yi musu makewayi to kaga da hakan bata faru ba. Gaskiya ne kuma ba wannan ne abin damuwa ba irin yadda iyaye suke turo 'ya'yan ga iyaye sun turo yaran su bara ba sa bin diddigi su ga me suke yi wace rayuwa suke yi ya suke samun kulawa ba sa samu ba ruwansu kawai inda sun turo su bara nan magana ta kare an tura yaro ko ya tafi bara zance ya kare wani ma an manta shi a lissafin yan gida. Kai dai ka bari kawai gaskiya dole mu dau mataki ba ya kamata dai gaskiya tashi kawai mu shiga da aikin mu. Hello, Nasir, ya gajiya? Yau gaskiya na ji daɗin dawo wannan da muka yi tare. I missed you so much. Haba dai. Nasir, ka san me? Yanzu nan da nake maka magana ina kan hanyar gidanku. Nasiru kenan. Da wasa nake maka. Like seriously? To shi kenan. Ina jira. Take care of yourself. Chioma, to ki saurare ni da kyau. Na gan kina wasa da wannan business, to zan kore ki, tunda na gan baki a serious. Kyauta da kika kawo, ta kawo mutane biyu mata biyu a yau kawai. To dole ki zama serious in ba aka ba. Mommy. Yes. Ina son magana da ke. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa kin dawo? Tun daga kofar gida na ji kamshin girki, da na shigo kuma naga kina yi haka? Eh. Yan biyu na, yau zan miki girkin da kika dade biki ci irinsa ba. Girkin da kike matukar kauna. Yau sai kin tuna irin rayuwar mu ta baya. Ba wannan tambaye ki ba. Ina kika samu kuɗi Sa'adatu? Anti Kyauta ce ta kai ni gidan matar da ta ce za ta sama min aiki. Shine ta bani kuɗi in zo in yi shirye-shirye. Ashe wa kasan waje zan tafi. Kina da hankali kuwa Sa'adatu? Ki dawo cikin hankalinki Sa'adatu. Wannan abun ba abin da zai yi bane. Sai kuma ki gimbiya. Ba na son wani magana yanzu. Just go. Madam, please. Shh. Na ce ba na son wani magana yanzu.
ina da matsala cikin gida. Just go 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 go. Wa alaikum salam. Yoma. Hey, Kyauta, ina cikin trouble. Wani irin trouble kuma kike ciki? Madam Gloria ce ta ta kore ni saboda ban samu mata ƴan matan nan ba. Ni wallahi na zaci wani gagarumin abu ne ma ya same ki ka sa gaba na ya fadi haka. Wa alaikum salam, ina jin ka. Gimbiya, ina so ki saurare ni da kunnan basira. Sannan kuma ina so ki fahimce ni. Cioma, ai bincikawa zaki makwabtanku da abokan cinikinki, musamman ma gidan da kika gani suna da matsananciyar bukata. Duk na duba ban samu ba. An smotin da nake dan samu wajen Madam Gloria, da shi nake dan taimakawa kaina da iyayena da suke can ƙauye. Cioma, ki kwantar da hankalinki. Zan haɗa ki da wata mata yadda zaki samu koda budurwa guda ɗaya ce. Kin ga zaki samu damar yadda zaki samu wani abu. Sannan kuma zaki samu damar ƙara binciko wasu. Na gode Kyauta. Na gode. Ha, please Kyauta. Dan Allah dan samu a wajen ki kafin. Dakata Cioma, kan mu so mu haka da ke. Da ganin sarkin fa sai miya ta zaki cau, daga ganina da kuɗi sai ki ce an baki, to waɗannan kuɗa nake kallon su. Na gama lissafin tsaf. Ko silai 5 ba zan iya cirewa a ciki ba. To shikenan, na gode. Sai an jima. Umma ta gaida Aisha. Haka kawai in miki aure, in baki gidan zama, amma kuma ban miki ba. Haka ma isa. Aibi, ina ganin mutuncinka. Ba na son abin da shiga tsakanina da kai har wannan mutuncin ya zube. A'a Gimbiya, ba wani mutunci na da zai zube a wurinki. Kawai ni dai bukata ta shine ki karbi soyayya da zo miki da ita. Shine kawai zai sa samu sauki a zuciyata. Sannan ke ma ki samu. Gimbiya mi? Aibi. Gimbiya. Ya isa haka. Dan Allah ka ceci rayuwata. Ka kyale ni ka bi maganan iyayenka Ibrahim. Ka auri Bintu. Gimbiya. Yauwa. Kaga ko Allah ya taimake ni. Tunda baka fita ba ka sai ka kai ni sukul ko? Allah ya rikan wata. Gaskiya irin wannan wanka haka? Da gaskiya Ibrahim. Da gaskiya mana? A sati mai zuwa cikin shirin Allah dai ya taimake ni. Asirin da aka yi wa dan uwana ya kare. Yanzu kuma sai abu wani sarkin ko? Kallin da take yawo da kashi baro-baro. Da ganta bata da lafiya. Yanzu aka yi kisan nata? To, kai ma dai kya faɗa. Wallahi da muna cin nama irin wannan har na manta tun lokacin Mas'udu Albanda. Ko? Ƙwarai da gaske. Wai kina nufin aiken Hansatu kika ansa? Au, dama Hansatu ka siyo wa wannan nama? Malam Musa! Yaya, lafiya? Sakon da na baka yana ina. Mun yi da ke zaki tafi yawo? Ai daman na sani bakin ku daya mayaudari to wallahi baka isa ba. Kin san abin da yake so duk lokacin da nayi magana so nake ga a yi abin nan cikin gaggawa. Ni matsalata bata wuce ta yaran nan da nake shayar.